Ku kasance da Gwaninta TV a koda yaushe. Akwai bambanci sosai na yadda wasu dabbobi suke yin baccinsu. Wannan shirin za a kawo muku jerin dabbobin da ba sa bacci sosai a ɗabi'arsu. Za mu fara da raƙumin dawa, wanda ake kira da jirafe. Dabba ce doguwa da yake baccin aƙalla awa 2 a rana, wani lokacin ma baya yi kwata-kwata. Saboda shi daga cikin dangin masu cin ciyawa ne domin su rayu. Kusan kashi 75 na wuninsa yakan yi shi ne a tsaye cikin cin abinci. Hakan na da nasabar da ciyayi da ganyayyaki domin suna da ƙarancin kuzari a jikinsu. Kuma domin kariya daga farautar dabbobi kamar su zaki, dole ne su zama a cikin shiri. Ko da sun kwanta domin hutu, sukan ɗan yi bacci amma na fakare. Sukan tsaya kan kafafunsu su ɗan taɓa bacci na tsawon minti 5 zuwa 30. Daga nan kuma shi kenan. Wani lokaci sukan yi wasa da juna kamar maguna na kusan minti 30, daga nan kuma sai su kwanta, amma bisa kulawar wani raƙumin da yake tsaye yana gadi. Dabba ta gaba ita ce giwa, wadda ta fi kowace girma a farfajiyar ƙasa da ke duniya, wadda ba ta bacci mai nauyi. Amma daga baya ta tabbata giwa tana samun hutu, musamman a gidajen zu da sukan yi bacci na awa 4 zuwa 6. Ba da jimawa ba ne aka samu wasu masana daga yankin Afirka a ƙasar Botswana, waɗanda suka gudanar da bincike. A nan suka gano gaskiyar cewa giwa ita ce dabba da tafi kowace dabba karancin bacci a doron ƙasa. Wasu lokuta giwa kan shafe kusan kwana 7 a jere bata yi bacci ba, musamman idan suka ƙudiri yin ƙaura domin kaucewa mugwayen dabbobi ko kuma 'yan farautar haure. Bisa bincike, masana sun tabbatar da cewa giwa na bacci ne sau ɗaya a cikin kwana 3 ko kuma 4. Giwa kamar raƙumin dawa sukan kwanta ne su baje idan sun samu waje kamar ciyawa mai kyau na ɗan lokaci, amma ba sa yin bacci mai nauyi kamar dangin su zaki, waɗanda suke baccin awa 15 duk tsayin rana saboda irin abinci nama wato da suke ci kafin ya narke. Bisa wannan dalili ne aka gano cewa cimaka wato abinci na da matuƙar muhimmanci wajen taka rawar yanayin baccin dabba. Girman dabba na taka muhimmiyar rawa shi ma wajen gudanar da yanayin baccinta. Wannan dalilin ne ya sa giwa da ita da raƙumin dawa suka kasance masu ƙarancin bacci a duniya. Dabba ta gaba ita ce mujiya wato owl. Wannan tsuntsu baya bacci kwata-kwata domin lokacin da yake farauta. Don haka da rana sukan sami lokacin da sukan ɗan taɓa ƙailula ko kuma bacci mai ɗan tsayi. Lokacin da mujiya kan bacci, fuskarta takan ɗan rufe ne tana gyangyaɗi. Alamun yanayin bacci a fuskar mujiya sakanni 11 ne kawai, idan ka kwatanta da na mutum wanda yanayin fuskarsa yakan kai kusan minti 20. Amma yadda mujiya ke bacci abu ne da yake ɗaukar hankali, domin ba sa bacci kamar yadda ragowar tsuntsaye kan yi. Wato hakan ya faru ne tun suna 'yan shila sabon ƙyanƙyasa. Saboda nauyin da kansu yake da shi, wuyansu ba zai iya ɗaukar gangar jiki ba yayin da suke bacci. Don haka ne sukan kwanta a kan fuskarsu, su mimmiƙe ƙafafu tamkar yadda ɗan adam yake yi idan ya dawo daga aiki ya gaji. Wata tambaya mai ƙayatarwa ita ce, ta yaya mujiyoyi ke yin irin wannan bacci a wannan yanayi bayan sun gama wunin rayuwarsu a kan reshen bishiya? Amsa ce mai sauƙin faɗa. Tunda sun kasance ba sa saukowa ƙasa su yi bacci, to Allah ya ba su ƙafafu masu ƙarfi da ƙwari da suka riƙe reshen bishiya da su yi bacci a kai. Dabba ta gaba ita ce kifin nan dolphin. Shin ka taɓa tunanin dabbar da ke ruwa na bacci kuma bata nutse ba? Shin ma suna bacci kuwa? Ɗauki kifin dolphin abin misali. Su ma suna bacci da rana kamar mu mutane, amma akwai ɗan ƙaramin bambancin yanayi. Wannan bambancin kuwa shine su ba sa yin bacci mai nauyi saboda sukan iya sarrafa wani ɓangare na ƙwaƙwalwarsu da ke alhakin saka barci, su kuma bar ɗaya ɓangaren a farke. Ma'ana kenan suna bacci da ɗaya ɓangare na jikinsu, ɗaya ɓangaren su kuma a farke yake. Haka kuma idansu kan kasance a buɗe ne a ɓangaren da suke a buɗe, ɗayan yakan kasance a rufe a ɓangaren da suke bacci. Babban dalilin da sukan yi haka shine lalle ne su kasance masu kula, kuma ga su ba su da yawa, kuma suna da hatsari wajen ƙiyayyar junansu.
Wanda suka fi kowa ta musu da hankali su ne mutane. Haka ma katon kifin nan shakundum wato whale mai kisa da kuma shark wanda sukan kawo musu farmaki a koda yaushe. Wannan ba shi kaɗai bane abin lura. Yana da kyau ka sani cewa dolphin ba kamar sauran kifaye ba. Suna zuwa saman ruwa su dinga yawo domin shan iskar oxygen kamar yadda mutane suke. Wannan shine inda ɓangarensu na farke yake aiki. Yawancin dolphin sukan ɗan yi hutun yin bacci duk tsawon awa 2 har sai sun sami baccin nan na awa 8 wanda dama shine suke nema a rana. Idan har kun ji daɗi kuma kun ƙaru, ku danna mana alamar subscribe da ta alamar hannu wato like. Ku kasance da Gwaninta TV a koda yaushe.